idan dare to da rabo mun san akwai lokacin mu ni kaddare da rabon samu yana nan zuwa ina masoya ko kun san da ko za mu kai karamin nan sarbin kawara soyayya muradi na ruhin mu saman rabo da akwai sanadi wuya akwai samun madadi ina sani samun soyayya ta da wuya da akwai hadari saman rabo da akwai sanadi wuya akwai samun madadi ina sani samun soyayya ta da wuya da akwai hadari soyayya ce wasu sun fara sun gigice wasu sun dace sanadin da waɗansu suna kwance wasu sun ce ma ta tabbata yinta asara ce da na sani dan hausa ce muku ƙeya ce na san me so na da ni da ke so ba za a raba ba kin shiga raina da zuciya ta kin yi gini babba na baki akala ta zuciya ta kin jidiyar baba me zan yi ki gane dafi na soya yau gurbi duba duk me zargi waɗansu abunsu asara ne ba na zargi domin haka na ga jalali ne Allah kare dukan me yi fa ya gangane zancen da na yo masoya kun yi ku tantance an kun ga wata a gefe kwa hango zara ko a ina ido na ke kai lura kin tsaga jini